Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un masu sauraro. Deborah Samuel ta yi matuƙar kai Sheikh Bello Yabo bango inda Bello Yabo ya surfa mata ashar kuma bai yi da na sanin wannan ashar da ya mata fa duba da yadda yake malami kuma ya fito ya ɗura mata ashar hakan sam ya ce shi bai dame shi ba. Ya ce wannan mata abin da ta yi kuma fin haka aka mata babu matsala. To wannan dai ta tafka babban kuskure inda ta kira sunan fiyayyen halitta ta cusa masa ashar ta zage shi wanda kuma hakan ne ya saka mutanen da suke wannan yanki da wannan makaranta kwalejin ilimi ta Sokoto ta sa ba su ƙasa a gwiwa ba inda suka ga sun miƙa wannan matashiya wato Deborah Samuel har lahira, kuma wanda hakan ne ya sa suke alfaharin cewa sun yi jihadi a kan wannan abu da suka aikata. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel inda mu ci gaba da sa maka bidiyoyi game da sabbi da ma wasu da dama a wannan channel ta Arewa Top Hausa News. Ka ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel inda mu ci gaba da sa maka bidiyoyi masu tushe da asali da kuma kai dai kawai mai sauraro kakka bari a baka labari akan bidiyoyin da wannan channel take saki. Ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa inda kai ma za ka ringa samu kai tsaye ba tare da an baka labari ba. Mun gode, mu haɗu da ku a wani bidiyo in Allah mai kowa mai komai ya yarda. Sannan ba za mu gaji da faɗa muku ku ringa shiga kan wannan channel kuna kallon bidiyoyin ta ba. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da ku. Mu haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba.